Fateema 'yar makaranta saƙonki ya iso har guna. Fateema 'yar gidan dare saƙonki ya iso har guna. Saƙonki ya iso har guna a lokacin da ban aure ba. Kun sani shi garin masoyi baya nisa ko a gaba. To da yanki ke kanwata ce saƙonki ban yada ba. Kanwace abun su Aisha saƙon ba zan manta ba. Hakikanin amanata da ku har abadan ba ta yanke ba. Kina yawan aikan sakowa kullum ba kya gajiya ba. Da gidan halak na san cewa alkhairi ba zai manta ba. Dukan sakon da kike aikan abadan ba zan manta ba. Fateema 'yar gidan dare sakonki ya iso har guna. Kanwace aure na da ke wajibi ne na kula. Kina da ilimin addini da na boko na ce ba dalla. Tana ba da girma a wurin na gaba da ita masha Allah. Mai irin wannan hali kwalla ba za ya zo irin ta ba. Ni masoyi ne a wurin hannun ki ba zan canja ba. Aisha tana kaunata ba zai yi in yi inkari ba. Santa har da kaunarta yana a cikin rai ba zai goge ba. Sharrin shedan ne ya shiga tsakanin mu ba wai ne ba. Fateema 'yar gidan dare sakonki ya iso har guna. Fateema 'yar makaranta sakonki ya iso har guna. Fateema 'yar gidan dare sakonki ya iso har guna. Fateema 'yar makaranta sakonki ya iso har guna.